Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya haji, ya haji. Ya ne. Kadan mai haji. Lafiya. Lafiya lau ya gida yake. Allah ya siyo gode ya haji. Alhamdulillah sun san. Ya haji maganar yaran nan yan matan nan da kace kai ba ka da hankali ne. Matata tana ciki ba. Tana ciki. Kai kasa. To ya za a yi maka. Ka bari kawai idan muka gama komai. Idan na fito da zan nemi ka kawai. Zan nemi ka amma kar ka san da zaka rinka yin magana. Ka san da akwai masifa ba jin daɗi sai masifa ga ta kamar yan indiya gaba ɗayanta amma ga ta nan wahala nake ci ba ba gani na ne rigar ce kawai nake shigowa ya haji ba da kaje za yi magana shi kenan sai an shi magana me gida? Maryam Bismillah. to Maryam da ina son magana da ke kullum ina son magana da ke amma sai in kasa amma kuma kunya da ke ne sai kuma ka aure kuma tun da kuma da ne ke yawo ga tun da muka yi aure gaba ɗaya ke da rana ki burge ni da safe ki burge ni kullum ga ruwa ga abinci amma ina cikin matsala ka ji kan ba indiya ina fita waje kuma abokan su dinga damuna wai ba na fita da ni kuma wani na yi shi ne da ba na fita ne kasa ga ina yawan su mako fita su ce kina kore mai gida ne gida ko me matsalar da to ke mure ga ruwa ko kin kawo abinci ai kaga mai gida na manta bari in kama wannan wace kuma ta tare da wannan lamba Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wani ke magana? Jebi ne. Rahmat. Ya gida. Okay. Ke ce? Ya kake kwana biyu. Kin gane? Ki yanki wayan nan bana son ina cikin daki yanki wayan kisa ina tare da wannan magana munafikan matar ne gaba ɗayan da kin ganta nan. Kin san wahala nake ci a gurin ta. Wallahi ina son ganin ka jebi na wallahi. Ka san irin son da nake maka. Wana son maka. Ni da kai kamar jini da dan Allah ka zo mu da kaji. Ki wari dai kawai zan kira ki anjima. Ga ta dai haka da ga san dan muciji kin ganta nan da safa da rana kowa zai iya zuwa daga ina taimun murna amma kawai san wahala da nake ci da ita. Ki bari kawai zan kira ki idan na fito waje. Ka san wannan ba gaba ɗaya sai a hankali. Haka ga ta tana tsafta amma kuma komai da komai na ta abinci ma wari yake kwata-kwata ba ma wani daɗi. Ki bari dai zan kira ki sai na fito za mu zauna. Zan kira ki bari kawai zan kira ki. To annamimi azzalimi mati amana dama ni na kirawo ka in ga iya budurwarka ashe in ka fita zagi na kake yi a gida ka nuna kana so na munafiki ashe dama cuta ta kake yi To ai da mana suke kira ne kike kira ne kike da ran lamba babu wani dama ka dade kana cin amana dama ka dade kana cin amana Allah ne ya kama ka ya tona maka asiri babu wani baka san ni bane sai da nazo hannun ina ke kiran ka ki dauka kai dauki waya kana soyayya to ni ce to ai san ke ce dama kina ganin dama ne haka ne kina so na kuma ka so na ashe dama kina so na ai ba san kina so na bane dama ki gyara halin ki amma kake damu dama na goda ki inga hankalin ki to a dai rage cin amana